Tafiya da ɗan gari. Masu kallo barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na tafiya da ɗan gari. Shirin da kan yi shawagi a mazaɓu da ke karamar hukumar Ungogo domin jin irin tagomashi na ayyukan alkhairin da Honorable Amir Alhassan Zauro yake yi wa al'ummar na karamar hukumar ta Ungogo. Wanda ni da 'yar uwa abokiyar aiki Amina Bello Abbas muke kawo muku. Sauban Saminu Abdullahi har kullum shine sunan. Yau shirin namu ya kai ziyarar kafa da kafa zuwa mazaɓar Gayawa, inda masallatai da makarantun Islamiyoyi haɗi da na allo da ke mazaɓar Gayawa suka ci gajiyar rabon kayan bokitai haɗi da na arwalla, wanda dama tuni wasu daga cikin mazaɓu na karamar hukumar Ungogo sun daɗe da cin wannan gajiya ta ayyukan alkhairi daga Honorable Amir Alhassan Zaura. Mun ji ta bakin limamin masallacin da ya samu tagomashi na rabon kayan bokitai da na arwalla, inda ya bayyana cewa ya kamata a ci al'umma su koyi da ayyukan alkhairi daga Honorable Amir Alhassan Zaura. Ya ƙara da cewa suna tare da shi 100%. Abin da yake bukata Allah ka tabbatar da shi, kuma abubuwan da yake nauyin da ya dauka ko kuma zai dauka Allah ka bashi ikon wannan kujera. In Allah ya bashi kuma Allah ka bashi ikon hakuri da jama'a, kuma Allah ka tabbatar da kai. Kuma muna da abubuwan da ya faru a kansa fannin, don wannan bai zama kaman farin yaudara ba, ko ba gaskiya ba. Da abin da kai wannan daman koyi da mulki ko mulki, in Allah ya hore ma za ka iya wannan kanka kaiwa. Ba wai wannan tukuna ba a bakar jama'a tukuna, kuma jama'a kuma idan dai da ne alkhairi Allah ya masa taimako, ka gane ko. Muna masa addu'a kuma wallahi ma na shi masa da addu'a. Kamar yadda mun nan wata gwara Allah ta zo mana baran nan ta baro wacce ta sun gara mana masallacin nan da ai an sallah ba inda za rana. Wallahi malam, wallahi kaga Allah ya sita to shi ma Allah ka tabbatar Allah sai ya yi faida, dan muna bukata aiki a wannan masallacin, muna da bukatu. Allah ka tabbata, Allah ka sa yi, kuma muna godiya Allah ka tabbatar da alkhairin sa. Bayan nan mun ji ta bakin shi kansa shugaban makarantar Sirajul Baraya, makarantar Islamiyyar da ta rabauta da wannan tagomashi na alkhairi. Ya bayyana cewa da su da iyayen yara suna tare da Honorable Amir Alhassan Zaura, kuma duk wata saukar Alkur'ani da makarantar za ta taya Honorable Amir Alhassan Zaura da addu'a. Ni ne Murtala Ahmad Muhammad, shugaban makarantar madarasar Sirajul Baraya wacce take mazaɓar Gayawa, Ungogo Local Government. Muna cikin farin ciki 100% sosai da wannan abun alkhairi da aka tuna da mu. A tuna da kai ma wani abu ne a zuwa ce ba kuma ga abun alkhairi baranta na tuna wadda aka yi da mu a mazauninsa wanda yake mashahurin mai kuɗi ba ma ya nan ma wannan foundation din sai tuna da mu ya zo kirawo mu wanda muke lungu a cikin garin Gayawa. Kai alhamdulillah ba abin da zamu ce sai dai hamdala ga Allah subhanahu wataala. Irin masu wannan alkhairin to ana saka su a ciki, kuma shi ma ya shiga ciki daga yau. Duk sanda za a yi sauka da akwai rabon Amir Zaura insha Allah a cikin wannan sauka alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ƙuri'ar su ta ɗaliban da ta iyayen ɗaliban gaba ɗaya karanka ta kaf 1000 ba ma 100% ba insha Allah ta ishe, ba za a yi asara ko kwaya ɗaya ba. In balad ma babu insha Allah 100% ta Amir Zaura ce insha Allah. Daga nan ne muka garzaya makarantar Allon da suka ci gajiya aikin alkhairi daga cikin irin ayyukan alkhairin Honorable Amir Alhassan Zaura. Farin ciki ba zai mutu ba, saboda gaskiya dama muna da matsalar abu ruwan, za ku gani ma ya dan fashe. Gaskiya muna matuƙar godiya mai tarin yawa wannan bawan Allah, ubangiji Allah ya taimake shi akan abin da ya sa a gaba na alkhairi da sauran abubuwa na alkhairi da wanda yana da wanda bai ba. Allah ya taimake shi a kai, Allah kuma ya shiga masa burin sa na alkhairi. Mun gode wa Allah a bisa wannan gudunmawa da kuka kawo mana ta bokitin ruwa da kuma butoci. Sai haka muna godiya. Allah ubangiji ya saka wa alkhairi, Allah ya saka wa alkhairi. Dukkanin abin da ake nufi a bisa wannan al'amari da aka gudanar, to Allah ubangiji ya tabbatar da shi. Allah ya tabbatar da shi a zarafin annabi da rabon Allah ya buƙatu. Tabbas mai girma Honorable Amir Alhassan Zaura ka zama gwarzo gagar misali, turmin tsakar gida shalugudan mahassada, hannun dama ka raba ka ba kowa. Ku kasance da mu a cikin wani sabon shirin na tafiya da ɗan gari domin ganin wace mazaɓa za mu ziyarta a cikin mazaɓu na ƙaramar hukumar Ungogo. Sauban Saminu Abdullahi har kullum shine sunan, tare da 'yar uwa abokiyar aiki Amina Bello Abbas.